kwata ya ƙi ne. Ban daidai ka bai ba na so ka rinka bata min aiki na. Presido ban daidai ka bai ba na so ka rinka bata min aiki na. Idan na ce ayi ayi, in na ce kada ayi kada ayi. Bai! Ba zan je ba, don ubanki ni na isa da ke ba ke kika isa da ni ba. In je in gani wace duniya ce tafi ko ina kyau, yanzu nan zan lega ta. Sometimes the things you see in the shadows are more than... Kai, wannan wani irin malami ne ke leƙen gora haka? Kai, wani malami ne wannan kuma? To, bari gani me wannan? Ba a wannan duniyar ba, an ce a duniyar nan ba. Kan bare. Sometimes the things... What are you doing? Tolan! Na ka tafa haka ne nufinka? Ka makance ta! Kalli! Gela! Jaka! Daga yau na ƙara ganin wani ɗan iskan yaro. Duniya ta! Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Ƙarya ne wallahi. Ku fi mu hutawa, ba zai ku fi mu jin daɗi ba. Ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne wallahi. Kai zuwan yaro an so min lemun kwalba ja. Allah ya sa na ga yaro an so min. Kai zo mana yaro, Allah da zo na aike ka, ya kudi zo mana aba. Allah taimako dai nake so kamar da Allah dan an so min lemu. Gaskiya yau zan ci daɗi wallahi. Kaga yaron nan ya kawo min lemun nan. Ba karamin daɗi abin da ya ba. Kai ya haka dawo a ina yake? A ina. Wannan lemu. Ba wannan nace ka siyo ma lemun kwalba ka je ka siyo mu wannan. Kai da ka ce lemu kuma wannan ai lemu. Wannan ba wannan mu dan je ka mai da musu ka ce ozilale ne je ka ga abinci ne wannan a ce ka siyo lemun kwalba ka je ka siyo wannan lemu ne wannan ai ba lemu bane ai wannan abinci ne wannan In ce an yanka za su samu. an yanka kawai Allah zo kuma an so mu ruwa so mu ruwa Za ka gwada ma hauka na yake ka siyo min lemun kwalba ka siyo min wannan lemun yanzu kuma na yake ka siyo min ruwa kana kawo min wannan ruwa. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Yawwa, alhamdulillah ya dawo. Dan da zuwa kaji? A baki yayi nake.
sai a hankula abincin ma ya samu babu alaji na me na fita a hayyaci na kai bari yanzu ba ta cikin garin nan mu gani ko Allah zai kawo kai hula nake gani kaga abinci can kutumar uba fara na je za a ƙara da shi mana an saka tuya mun an sa cokalin nan tuya mun ka dau daya a ciki tashi ka ware dan uwa kai tuya shi da tuya shi dau daya ka ware ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Kai a hanyar za ka yi fara a hanyar ba ka san aljanu sun matsa wannan hanyar ba wani aljanu wannan hanyar da ya ko aljanu to ko da safe wannan hanyar da kuma abin da ya faru Don't wanna have to wait tonight. aljanun banza aljanu ya ba wani aljanu a wannan hanyar Have to wait tonight. Wait tonight. That's alright. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. wallahi sai na bi wallahi sai na bi wannan hanyar Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. uba ya angon zai Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Better off. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. Talk to me. I wanna heal your sorrows. Talk to me. We'll make a new tomorrow. Talk to me. One night to find the answer. Talk to me. What makes this happy faster? What makes this happy faster? Tomorrow. baran tashi shige gida da wannan ma gaba daya kai dama ne ya zama zai kubewa wallahi wai kai kaya ɗaya kake da shi kai ma kaya ɗaya kake da shi ina da kaya ƙarya kake yi kaya ɗaya kake da shi kaya kayan sa ido mana nake da kayan sa ido kayan sa ido ne kai kai sai kalle ni ka ce an gaya ma waye kai waye kai Hello? Gare na zuwa. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. So I don't want you to come in, you don't understand anything.
let me example something with animals. Okay. Boss, me and the head talk. So I don't want you come here not understand anything. So please, I want to talk. Zan yi magana akan zakara da Hausa na yau. So zakara ya fi daraja, kada yana daraja. So that means explanation. Zan yi example akan zakara. Saboda zakara a dabba ba karama abu bane. Kaga shi gare ko. This one, Nadi Zakara. Nadi Zakara. The Hausa. So you are calling the big cock. Big cock. So the big cock. So big cock and small. This one are the big. So stand up. Which time they shout, they tell me the time. Zakara na cara irin misalin 6:30 o'clock to PM. 6 to 6:30 o'clock to PM. PM. No. AM. AM. No, no, you are a mistake. You are asking me question. Zakara the time, but you know when you stand up. Kana yana fara tara karfe 6 na asuba zuwa karfe 7. Clap for him, clap for him. This is the real answer. So the sound, Zakara yana cara karfe 6 zuwa karfe 7. Gaskiya wannan haka ne, is true. Ko ba haka ba? Yawwa, kaga yanzu mun zo school bai kamata a ce ko ce wannan. Understand ko ba? Yawwa, kenan bayan Showing up. Don't wanna have to wait tonight. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Good morning, sir. Good morning, class. How are you? Fine, thank you, sir. Yeah, we all come back. Please have a seat. Okay, thank you, sir. What do you have today? Mathematics. Okay. As you all know, today we are going to discuss about mathematics. Mubarak, where is the class marker? Thank you. So, where do we stop in our previous lesson? Subtraction. Subtraction. Okay, since we've known the meaning of factors, now we are going to take a little example about these factors. So we are going to use number 6 as our example to see the factors of 6. So examples, as the topic is being presented, I would like to ask one of you to stand up and read what is on the board for me. Mubarak, what's the meaning of factors? Factors are number which can divide a number without a remainder. Very good, Mubarak. Okay, since we've known the meaning of factors, now we are going to take a little example about these factors. So we are going to use number 6 as our example to see the factors of 6. So example, we have 1, 2, 3 and 6, which are factors of 6. Usman and Ozilala, I realize that your mind are not here with me. Ozilala, stand up. What are factors? What are factors? Factors are factors. What? Factors are factors! Ozilala, what? Come back here. Pick up your bag and move out of my class. Right now. What? Ozilala, come and pick up your bag. Right now. Pick your bag and move out.
danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Garin nan ana shan wuya fa, ana shan wahala, kuma ana wuya, mutane na shan wahala. Ta sassafen nan samu ruwa da cikin kai a ajiyar ya wani. To ai kai kwara kai, ni ruwa ma kawai na sha. Ruwa kawai na sha. Bari gaya ma duka gara ku saboda ni kwana uku ban sa komai a baki na ba ko ruwa ban sha. Ya ma gaskiya. Rabon da na ga naira 50 ma ni na ma mata. Akwai matsala kuwa. Rabon da na ga naira 50 ma na mata. Ina gaba daga yau na daina zuwa bokon nan ba. Akwai matsala. A wannan lokacin? Dai? Ba ka da hankali a wannan lokacin za ka ga kuɗi ka ɗauka? A tare ba amana. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Ka tabbata abokina ka san me Sai ka faɗa. gaskiya ka iya hoto. Ka san me yasa na ce ka iya hoto? A lokacin da ka mun hoto ban ga kin shi ba sai da na koma gida na zauna na natsu sai na ga hotuna sun yi kyau sosai. Ayya bari cire ma ki. Gani me aka samu? Gaskiya hotuna sun yi kyau. Aka san me akwai wani abin da Cristiano yake yi dan nan wanda yake tashi saman na kada ne sai ya juyo. Yauwa hakan nan to ina so da Allah ka dan jawo baya ne inda zan fito gaba daya. Kada ne sai ka dau hoton. Yauwa da Allah irin shi zaka buga shi. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Wai wannan wani irin gida ne? Hawa da Allah ce tu a ce har yanzu bai yi ba. Hawa da Allah wannan wani irin gida ne? Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn ó sùn nìyẹn. Ayé dorí kodò. Hawa da Allah. Da safe zan tafi makaranta an gaya mun kunu bai yi ba. Yanzu kuma na dawo ana gaya mun still tuwo bai yi ba. Wai ya ake so na yi ne wai? Hawa da Allah wannan wani irin rayuwa ne wani irin gida ne wannan? Hawa. Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn ó sùn nìyẹn. Ibi sábà máa gbà ó kò yé ènìyàn ó sùn nìyẹn. Allah na gode ma. Ko kufa da kuna yin irin wannan za a ji ne kullum ku rika yin tuwo ai ba abinci bane
amfanin tuwo wuri ɗaya ne. Idan mutum bai da lafiya ya samu tuwo miyan kuka, idan ya ci sai ya sha magani. A nan ne kadai tuwo ke da amfani, amma kullum kurin ganin tuwo ha wa Allah. Wuzilala. Ko na gawa. Me kace? Tuwo. Garin nan ana shan wuya fa, ana shan wahala, kuma ana wuya, mutane na shan wahala. Ta fita sassafin nan, samu ruwa da cikin kai a ajiye mu, ya wani. To ai kai fara kai, ni ruwa ma kawai na sha. Ruwa kawai na sha. Ban gaya ma duka gara ku, saboda ni kwana 3 ban sa komai a baki na ba, ko ruwa ban sha. Ya ma gaskiya. Rabon da na ga naira 50 ma ni na ma mata. Akwai matsala kuwa. Rabon da na ga naira 50 ma na mata. Ina gaba daga yau na daina zuwa bokon nan fa. Akwai matsala. A wannan lokacin? A wannan lokacin? Kai? Ba ka da hankali, a wannan lokacin za ka ga kuɗi ka ɗauka? A tara ba amana. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Ka tabbata abokina ka san me sai ka faɗa. Gaskiya ka iya hoto. Ka san me yasa na ce ka iya hoto? A lokacin da ka mun hoto ban ga kyan shi ba, sai da na koma gida na zauna na natsu sai na ga hotuna sun yi kyau sosai. Ayya bari cire ma ke. Ganin me aka samu? Ai gaskiya hotunan sun yi kyau. Aka san me akwai wani abin da Cristiano yake yi dan nan wanda yake tashi saman na kaga ne ko sai ya juyo. Yauwa hakan nan to ina so da Allah ka dan ja baya ne inda zan fito gaba daya. Kaga ne sai ka dau hoton. Yauwa da Allah irin shi zaka buga shi. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Garin nan ana shan wuya fa, ana shan wahala, kuma ana wuya, mutane na shan wahala. Ta fita sassafin nan, samu ruwa da cikin kai a ajiye mu, ya wani. To ai kai fara kai, ni ruwa ma kawai na sha. Ruwa kawai na sha. Ban gaya ma duka gara ku, saboda ni kwana 3 ban sa komai a baki na ba, ko ruwa ban sha. Ya ma gaskiya. Rabon da na ga naira 50 ma ni na ma mata. Akwai matsala kuwa. Rabon da na ga naira 50 ma na mata. Ina gaba daga yau na daina zuwa bokon nan fa. Akwai matsala. A wannan lokacin? A wannan lokacin? Kai? Ba ka da hankali, a wannan lokacin za ka ga kuɗi ka ɗauka?
a tare babu amana ba amana. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. So I don't want you come here, you don't understand anything. So let me example something with animals. Okay. Understand what you Of course, yeah, and the head dog. So I don't want you come here, don't understand anything. So please, I want to talk. Zan yi magana akan zakara da Hausa na yau. So zakara ya fi daraja, kana yana daraja. So let me explanation, zan yi example akan zakara. Saboda zakara a dabba ba karama abu bane. Ka gani? Shi ne gane ko? So this one na the zakara. Na the zakara. So you are calling the big cock. Because so the big cock. So big cock and small. This one are the big. So stand up. Which time they shout they tell me the time. Six to 6:30 o'clock to PM. PM. No. AM. No, no, you are mistake. You are asking me question. The time, but you know when you stand up. Kana yana fara tara rufe shida na asuba zuwa rufe bakwai. Clap for him. Clap for him. This is the real answer. So the sound, the sound. Zakara yana tara karfe shida zuwa karfe bakwai. Gaskiya wannan haka ne school ko ba haka ba. Yawwa kaga yanzu mun zo school bai kamata a ce ko ce understand ko ba. Yawwa kenan bayan Showing up. Don't wanna have to wait tonight. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Good morning, sir. Good morning, class. How are you? Fine, thank you, sir. Now we all come back. Please have a seat. Okay, thank you, sir. What do you have today? Mathematics. Okay. As you all know, today we are going to discuss about mathematics. Mubarak, where is the class marker? Thank you. So, where do we stop in our previous lesson? Subtraction. Subtraction. Okay, since we've known the meaning of factors, now we are going to take a little example about these factors. So we are going to use number 6 as our example to see the factors of 6. So examples, as the topic is being presented, I would like to ask one of you to stand up and read what is on the board for me. Mubarak, what's the meaning of factors? Factors are numbers which can divide a number without a remainder. Very good, Mubarak. Okay, since we've known the meaning of factors, now we are going to take a little example about these factors. So we are going to use number 6 as our example to see the factors of 6. So example, we have 1, 2, 3 and 6, which are factors of 6. Usman and Ozilala, I realize that your mind are not here with me. Ozilala, stand up. What are factors?
and factors. I'll trust my factors. What? Factors and factors. Ozilala, what? Come back here. Pick up your bag and move out of my class. Right now. What? Ozilala, come and pick up your bag. Right now. Pick your bag and move out. Mubarak, where is that kid? Don't come back here again. This boy is crazy. It's crazy. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Kai a hanya za ka Ya fara a hanya. ba ka san aljanu sun matsa wannan hanya Ba wani aljanu. Wannan hanyar da ya ko aljanu. To ko da safe wannan hanyar da kuma abin da ya faru. Don't wanna have to wait tonight. Aljanun banza aljanu ya fi. Ba wani aljanu a wannan hanyar. Have to wait tonight. Wait tonight. That's alright. I'm gonna find my way tonight. Way tonight. Wallahi sai na bi. Wallahi sai na bi wannan hanyar. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Kwata-kwata ya ƙi ban neme ka ba yanzu. Ba na so ka rinka ɓata min aiki na. Presido, ban neme ka ba yanzu. Ba na so ka rinka ɓata min aiki na. Idan na ce a yi ayi, in na ce kada a yi, kada a yi. Mbai! Ba zan je ba. Don ubanki, ni na isa da ke ba ke kika isa da ni ba. In je in gani wace duniya ce ta fi ko ina kyau. Yanzu nan zan lega ta. Sometimes the things you see in the shadows are more than. Kai, wannan wani irin malami ne ke leƙen gora haka? Kai, wani malami ne wannan kuma? To, bari gani me wannan. Ba a wannan duniyar ba. Ban kai a duniyar nan ba. Kan bare. Sometimes the things. Tolan! Za ka tafi haka ne nufinka? Ka makance ta. Kwali! Rike nan! Jaka! Daga yau na ƙara ganin wani ɗan iskan yaro. Duniya ta! Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Amarya ta saka mata kishi ya fiya abinci kan uba ya angon zai. Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Better off.
Talk to me. I wanna heal your sorrows. Talk to me. We'll make a new tomorrow. Talk to me. One night to find the answer. Talk to me. What makes this happy faster? What makes this happy faster? Tomorrow. Baran tashi shige gida da wannan ma gaba ɗaya kai. Dama ne ya zama mai kubewa wallahi. Wai kai kaya ɗaya kake da shi? Kai ma kaya ɗaya kake da shi? Ina da kaya. Dariya kake yi, kaya ɗaya kake da shi. Wani kaya? Kayan sa ido mana. Nake da kayan sa ido? Kayan sa ido ne. Kai kai sai kalle ni ka ce An ina. gaya ma waye kai, waye kai. Hello? Gari na zuwa. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Ƙarya ne wallahi. Ku fi mu hutawa ba zai ku fi mu jin daɗi ba. Ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne wallahi. Kai zuwan yaro an so min lemun kwalba ja. Allah sa na ga yaro an so min. Kai zo mana yaro, Allah da zo na aike ka, ya kuri zo mana aba. Allah taimako dai nake so kamar da Allah dan an so min lemu. Gaskiya yau ga ci daɗi wallahi. Kaga yaron nan ya kawo min lemun nan. Ba karamin daɗi abin zai ba. Kai ya haka dawo a ina yake? A ina. Wannan lemu. Ba wannan na ce ka siyo ma lemun kwalba ka je ka siyo mu wannan. Kai da ka ce lemu kuma wannan ai lemu. Wannan ba wannan mu dalla je ka mai da mu ka ce ozilale ne je ka ga abinci ne wannan. A ce ka siyo lemun kwalba ka je ka siyo wannan lemu. Wannan ai ba lemu bane ai. Wannan abinci ne wannan. Kun ce an yanka wa su samu. An yanka. Allah zo kuma ana so mu ruwa. So mu ruwa. Zaka gwada ma hauka na yake ka siyo min lemun kwalba ka siyo min wannan lemun yanzu kuma na yake ka siyo min ruwa kana kawo min wannan ruwa. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Yawwa, alhamdulillah ya dawo. Dan da zuwa kaji? A baki yayi nake.
duniyar ta zama sai a hankula abincin ma ya samu babu alaji na rame na fita a hayyaci na kai bari yanzu ba ta cikin garin nan mu gani ko Allah zai kawo. Kai hula nake gani kaga abinci can kutumar uba bara na je za a ƙare da shi mana an saka juya mun an sa cokalin nan juya mun ka dau daya tashi ka ware dan uwa kai juya shi da juya shi dau daya ka ware ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Yawwa, alhamdulillah ya dawo. Dan da zuwa kaji? A baki yayi nake. Duniyar ta zama sai a hankula abincin ma ya samu babu alaji na rame na fita a hayyaci na kai bari yanzu ba ta cikin garin nan mu gani ko Allah zai kawo. Kai hula nake gani kaga abinci can kutumar uba bara na je za a ƙare da shi mana an saka juya mun an sa cokalin nan juya mun ka dau daya tashi ka ware dan uwa kai juya shi da juya shi dau daya ka ware ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. ƙarya ne wallahi ku fi mu hutawa ba zai ku fi mu jin daɗi ba ƙarya ne wallahi ƙarya ne wallahi kai zuwan yaro an so min lemun kwalba ja sa na ga yaro an so min kai zo mana yaro lalla da zo na aike ka ya kuri zo mana aba Allah taimako dai nake so kamar da Allah dan an so min lemu
gaskiya yau zan ci daɗi wallahi. Kaga yaron nan ya kawo min lemon nan. Ai ba karamin daɗi a bai zai ba. Kai ya haka dawo a ina yake? A ina. Wannan. Lemu. Ba wannan nace ka siyo ma lemon kwalba ka je ka siyo mu wannan. Kai da ka ce lemu kuma wannan ai lemu. Wannan ba wannan mu dan je ka mai da mu ka ce ozilala ne je ka ga bacci ne wannan. A ce ka siyo lemon kwalba ka je ka siyo wannan lemu ne. Wannan ai ba lemu bane ai. Wannan awanci da wannan. In ce an yanka za su samu. An yanka. Allah zo kuma ana so mu ruwa. So mu ruwa. Saka gwada ma wuka na yake ka siyo min lemon kwalba ka siyo min wannan lemon yanzu kuma na yake ka siyo min ruwa kana kawo min wannan ruwa. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Amarya ta saka mata kishi ya biya abinci kan uba ya angon zai yi. Showing off, don't wanna have to wait tonight. Better off, I'm gonna find my way tonight. Talk to me, I wanna heal your sorrow. Talk to me, we'll make a new tomorrow. Talk to me, one night to find the answer. Talk to me, what makes this happy faster? What makes this happy faster? Tomorrow. Baran tashi ya shiga gida da wannan ma gaba ɗaya kai. Zamani ya zama mai kubewa wallahi. Wai kai kaya ɗaya kake da shi? Kai ma kaya ɗaya kake da shi? Ina da kaya. Dariya kake yi kaya ɗaya kake da shi? Kaya? Kayan sa ido mana. Nake da kayan sa ido? Kayan sa ido ne. Kai ka isa kalle ni ka ce ina. An gaya ma waye kai? Waye kai? Hello? Gari na zuwa. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Kwata ya ƙi. Ban daidai ka bai. Ba na so ka rinka bata min aiki na. Prisito. Ban daidai ka bai. Ba na so ka rinka bata min aiki na. Idan na ce ayi ayi. In na ce kada ayi. Kada ayi. Mbai! Ba zan je ba. Dan ubanki. Ni na isa da ke ba ke kika isa da ni ba. In je in gani. Wace duniya ce ta ko ina kyau. Yanzu nan zan lega ta. Sometimes the things you see in the shadows are more than. Kai, wannan wani irin malami ne ke leƙen gora haka? Kai, wani malami ne wannan kuma? To, bari gani me wannan. Ba a wannan duniyar ba. Ban ce a duniyar nan ba. Kan bare. Sometimes the things.
Na ka tafi haka ne nufin ka? Ka makance ta. Kalli. Gela. Jika. Daga yau na ƙara ganin wani ɗan iskan yaro. Duniya ta. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Kai a hanyar za ka Ya fara a hanyar. baka san aljanu sun matsa wannan hanyar Ba wani aljanu. Wannan hanyar da ya ko aljanu. To ko da safe wannan hanyar da kuma abin da ya faru. Don't wanna have to wait tonight. Aljanun banza aljanu ne. Ba wani aljanu a wannan hanyar. Have to wait tonight. Wait tonight. That's alright. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. Wallahi sai na bi. Wallahi sai na bi wannan hanyar. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. So I don't want you coming, you don't understand anything. So let me example something with the animals. Okay. Understand what I'm Boss, me and the head boy. So I don't want you coming, you don't understand anything. So please, I want to talk. Zan yi magana akan zakara da Hausa na yau. So zakara ya fi daraja, kana yana daraja. So zan yi explanation, zan yi example akan zakara. Da zakara a dabba ba karamar abu bane. Ka gani? Shi ne gane ko? So this one na the zakara. Na the zakara. The Hausa da. So you are calling the big cock. Big cock. So the big cock. Big cock and small. This one are the big. So you stand up. Which time they shout, they tell me the time. Zakara na cara irin misalin 6:30 o'clock to PM. 6 to 6:30 o'clock to PM. PM. No. AM. AM. No, no, you are mistake. You are asking me question. The time, but you know when you stand up. Kana yana fara cara karfe 6 na asuba zuwa karfe 7. Clap for him, clap for him. This is the real answer. So the sound, the sound. Zakara yana cara karfe 6 zuwa karfe 7. Gaskiya wannan haka ne, is true. Ko ba haka ba? Yawwa, kaga yanzu mun zo school bai kamata a ce ko ce wannan. Understand your comment ba. Yawwa, ke da bayan. Showing up. Don't wanna have to wait tonight. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Good morning, sir. Good morning, class. How are you? Fine, thank you, sir. Yeah, we all come back. Please have a seat. Okay, thank you, sir. What do you have today? Mathematics. Okay. As you all know, today we are going to discuss about mathematics. Mubarak, where is the class marker? Thank you. So, where do we stop in our previous lesson?
Subtraction. Subtraction. Okay, since we've known the meaning of factors, now we are going to take a little example about these factors. So we are going to use number 6 as our example to see the factors of 6. So examples, as the topic is being presented, I would like to ask one of you to stand up and read what is on the board for me. Mubarak, what's the meaning of factors? Factors are numbers which can divide a number without a remainder. Very good, Mubarak. Okay, since we've known the meaning of factors, now we are going to take a little example about these factors. So we are going to use number 6 as our example to see the factors of 6. So example, we have 1, 2, 3 and 6, which are factors of 6. Usman and Ozilala, I realize that your mind are not here with me. Ozilala, stand up. What are factors? What are factors? Factors are factors. What? Factors are factors! Ozilala, what? Come back here. Pick up your bag and move out of my class. Right now! What? Ozilala, come and pick up your bag. Right now! Pick your bag and move out! Mubarak, where is that kid? Don't come back here again! This boy is crazy. It's crazy. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Garin nan ana shan wuya fa, ana shan wahala. Kuma ana wuya, mutane na shan wahala. Ta sassafen nan, samu ruwa da cikin kai a ajiyar ya wani. To ai kai fara kai, ni ruwa ma kawai na sha. Ruwa? Ruwa kawai na sha. Zan gaya ma, duka gara ku. Saboda ni kwana 3 ban sa komai a bakina ba, ko ruwa ban sha. Kai. Ya ma gaskiya. Rabon da na ga naira 50 ma ni na mamata. Akwai matsala kuwa. Rabon da na ga naira 50 ma na mamata. Akwai matsala. Ina gaba daga yau na daina zuwa bokon nan fa. Akwai matsala. A wannan lokacin? Kai? Ba ka da hankali, a wannan lokacin za ka ga kuɗi ka ɗauka? A tara ba amana. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.